tuba don Allah ke afuwa umina min afuwa in dai da rai zan more komai ke afuwa. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Bismillah Allah buwayi rabbana ilahi ka ƙara bani baiwar waka ta ummunani na yi ta har na ƙare ta bawatta ni gare ni ya rabbana na ce don Mahamudu ƙara bani. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Idan na soki ya Allah rabbana ya bani, idan na barki mama ta waye za ya bani. Silar kishe na zo ma duk duniya ta sanni, kin ce na so ma aiki na duniya ta so ni. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. An yi walƙiya ni na gan ku magauta na kun fidda ni a rana ku kun cige jahima. Kun bin ma'aiki na kun bibbire shi dokar nukan farauta na kun zaya rana. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Ke ce silar zuwa na faɗi ma'yar Sa'idu, ni ko Umar zo mu je ne ɗan gidan Siddiƙu. Kafin na san mahaifina gunkini na sako reno na shekara 2 kafin na san abana. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Amma hakan ake so ki zane ni kin gimomi, fitina da rayuwa ta ai sai da ke gare ni. Tarbiyar ki na ɗauka duniya ta san don Mahamudu Ahmadu momi so ni karki bar ni. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Yayanki ne ga munan domin zube gabanki, Adam Abubakar Adamu ya zube gabanki, ga Abubakar Abubakari yana gabanki. Ni ko Umar zo mu je ne na taho gare ki. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Sidi mai gida na azama yana gabanki, shi ne ya ƙara bantani in yi wa ma'aiki. Kanki ne garkuwa ɗan Aisha yarki, nan zan tsaya na huta azama ka karɓi aikin. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Kin ɗauki dogon lokaci kina ta fama kafin zuwa na yanzu har zuwa yanzu na girma. Idan ina cikin hayacin kin sani ma in ko jarrabawa ta zo wayo ni kaina. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Assalamu alaiki gogo ta nirawo maɗanayyam, bibi ta maɗalo ta nirawo maɗanayyam. Dayyam ni harfini ya so maɗa hokkan diyam, baraka gida ɗora ba farana minan ne gogo. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Na san yana nadamar samun a kansa yanzu da kika yi fushi gare shi, ya so a ce tun ɗazu ya yoyu tun ya koma tun kafin ya murzo. Allah ya ɗauke ran shi ya koma ga kalikina. Mahaifiyata ke ce silar zuwa da duniyar gaban zata ba. Gashi nan yana kulawa haƙinki ba yanzu ba, kin masa shaida akasi ya zo ya tuba. Dan Allah Allah gogo yanzu gashi nan ya tuba, sassauci gare shi
dan isarsa annabina. Mahaifiyata ke ce silar zuwa na duniyar gaban zata ba. Gani nan gare ki gogo da gurin kini na zo ni, dan Allah dan annabi da gemansa alƙur'ani ki afuwa gare shi magiya muke mun sani, tsami ki laifi kwarai tuba yake yi kauna. Mahaifiyata ke ce silar zuwa na duniyar gaban zata ba. Na san kin sani halin ba na shi ne ba, ki yo tunanin tarbiyyar ki sai ki duba, ba na shi ne ba sanadi ne sai ki duba. Astaghfirullah Allah mun tuba kalikina. Mahaifiyata ke ce silar zuwa na duniyar gaban zata ba. Dan Allah gogo sauko kafin mu je gushewa, karda ya dashi ga Allah a hakan kiyo tunawa, jinki da shi roƙona kiyo sassautawa, jikanki ne garkuwa daga kilo da duba. Mahaifiyata ke ce silar zuwa na duniyar gaban zata ba. Ba su kunya gwamma na gano ta ji daɗi, tana rangaji da murna ta haɗo ku na kauɗi, dube ta ganta nan gun fiska kamar tumbuɗi. Ke ba su kunya kwarai magauta su je su zauna. Mahaifiyata ke ce silar zuwa na duniyar gaban zata ba.